بكسني أكم منظوم إذاك شيء أكم منظوم وهي زمسل الرحمة كنت عليك كشيء منظوم كوداي أصم أيجينا إن يهني ككامي لا أدب أمر نيني زنشان زكر كززاني موتا أكن شريع أرسا دولا مني مقدامي قوبو مدين يواسا إن دي أرد صم منزو بكسني أكم منزو ميزاك شيء أكم منزو بكسني أكم منزو ميزاك شيء أكم منزو وهي زمسل الرحمة كنت عليك كشي جمال بكسني أكم منزو ميزاك شيء أكم منزو وهي زمسل الرحمة كنت عليك كشي جمال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركم مدسا كسا دعا أجكين درسم من أشرين دهدو أجكين لتافين دوامان حسكي النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبنتك أهان تالكي لتافين شيخ فتح الله غلان. A darasin da ya gabata mun tsaya ne a lokacin da muke bayyana sifar amana tare da annabawa Allah ya ƙara yarda da su. Wato sifan da mun tsaya lokacin da muke bayani akan matsayin da Annabi Nuhu alaihi salam ya buga misali a kai, ma'ana matsayi na amana da gaskiya da cewa abin da nake yi amana ne da na dauko daga Allah subhanahu wata'ala, dan haka babu abin da zai sa in bari. Lalle annabawa sifofin da suka sifantu da shi akwai sifan dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa na dogaro da Allah ɗaya ne daga cikin sifofinsu waɗanda sun kai ƙololuwa a ciki. Alƙur'ani yana bayyana mana haka. Allah maɗaukakin sarki yana cewa watla alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayati llahi fa ala llahi tawakkalt فأجمعوا أمركم ثم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنذرون. معنى النبي ساء النبي محمد صلى الله عليه وسلم ككرن تامس لابارا عن النبي نوح عليه السلام لوكا تندي كتشيما متاننسا اندي هر ياكو متانينا اندي هر abinda nake yi na isar da sakon Allah da tunasar da ku da nake yi yana damun ku, to ku sani ni fa da Allah subhanahu wata'ala na dogara. Za ku iya tara duk ƙarfinku da duk waɗanda za su iya taimaka muku, ku taru ku haɗa makirci ku yi ƙoƙari, kada kuma ku yi aboye, ku yi afili, ku zo ku gama da ni, kar ma ku saurara mini. Annabi Nuhu alaihi salam anan ya dogara da Ubangijinsa ne cikakken dogara, yana cewa in dai har ku ɗin nan kuna guduna ne, kuna gudun da awan kiran da nake muku da isar da sakon Allah subhanahu wa ta'ala da nake muku, to kuna iya ku aikata abin da kuka ga dama, domin ni na amince da cewa Ubangiji shine na dogara da shi subhanahu wa ta'ala. Sannan ku ɗin nan kuna da yawa, ni ɗi ɗaya ne, za ku iya haɗa duk abin da za ku yi, amma na tabbatar da cewa Allah ba zai tuzartar da ni ba. Na makirci da abubuwa da yawa da kuka aikata za ku iya ku haɗa ku zo ku yaƙe ni, amma ni dai ba zan yi muku biyayya akan abubuwan da kuke so na in daina wannan isar da saƙo ba. Sai na isar da saƙon saboda a gurin Allah subhanahu wa ta'ala kawai nake jira taimako, ba na jira daga gare ku. A nan yana musu magana ne kuma yana ƙalubalantansu, ya saboda ya yi amanna da cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ne madogara na gaskiya. Ya san cewa lallai shi ne zai ba shi kariya ga barin mutane da dukkan sharrin da suke kullawa. Duk da cewa ba mu san mutane nawa ne suka hau jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ba, amma dai mun san cewa zuri'a ya bari a bayan shi masu yawa, a cikinsu har Annabi Ibrahim alaihi salam ɗaya ne daga cikin 'ya'yansa, domin Alkur'ani ya bayyana cewa wa inna min shi'atihi la Ibrahim, ma'ana Annabi Ibrahim yana cikin jama'a Annabi Nuhu alaihi salam. Irin wannan matsaya na dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ma za mu samu tare da Annabi Hud alaihi salam lokacin da yake cewa inna qulu illa itaraka ba'du alihatina bisu'in qala inni ushhidu Allah
واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنذرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم معنا mutanen annabi Hud alaihi salam suka ce mu fa muna ganin wasu daga cikin allolin mu ne suka cutar da kai suka maka sammu ko kuma suka cire maka wani abubuwa kake abu ba daidai ba sai yake cewa ni kam ina shaida Allah subhanahu wataala kuma ku shaida cewa duk wani abin da kuke hada Allah da shi ba ne ba shi ba ruwana da shi mun ba Allah ba to inda kun kauce ma Allah kuna iya ku yi duk makircin da za ku yi kada ku raga mini kada ku saurara mini ni na dogara ga Allah ne wanda shine ubangiji na shine ubangijinku babu wata halitta face ubangiji shine ke rike da ragama al'amarin wannan halitta din lalle ubangiji subhanahu wataala yana nan a hanya madaidaiciya to hanya madaidaiciya ita nake bi anan annabi Ibrahim annabi Nuhu Ahud alaihi salam shi ma ya bayyana matsayin shi ne na dogaro da Allah subhanahu wataala komin yawan ku ba za ku iya sa in bar abinda nake yi ba na dogara ga Allah subhanahu wataala irin wannan matsayi ne ma annabi Ibrahim alqur'ani ya bayyana mana matsayin sa irin yadda yake da tasallamawa ubangiji subhanahu wataala sallamawa na gaba daya Allah yana cewa qad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ana aya tana bayyana mana ce kira ne cewa ya kamata ya zama wajibi ku koyi mai kyau tare da annabi Ibrahim alaihi salam da mutanen da suka kasance tare da shi suka taimaka masa wurin isar da sako lokacin da suke ga mutanen su mu fa ba rubu ba ku duk wani abin da kuke bauta ma ba Allah ba mun riga mun kafirce mu wannan abin ba mu ba shi kiyayya da adawa suna tsakanin mu da ku har abada har sai kun yi imani da Allah subhanahu wataala wannan matsayi ne na nuna ma jama'a cewa idan gaba ɗaya duniya za su bi bata za su bi lalacewa to kai karka bi su ka tsaya a inda kake zaka samu taimakon Allah subhanahu wataala zai rusko ka dan haka Allah ya kira mu koyi da annabi Ibrahim a cikin wannan sifan in banda inda yake cewa mahaifinsa zan nema maka gafara bayan ya kira sa wato babbansa kenan abihi inda ya kira shi yake ce imani kamar yadda yazo a cikin alqur'ani sai karshe da yace zan nema maka gafara astaghfirun lak gudu bana ne bana mallakan komai a gurin Allah subhanahu wataala da zan iya karbuwa in baka to a wannan kam kada ku koyi da annabi Ibrahim a ciki inda ya ci gaba da addu'a ina rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir ya ubangiji da kai muka dogara kuma gurin ka muke komawa a kowane lokaci haka kuma makoman dama tana wurin ka ne subhanaka wataala lalle annabi Ibrahim da waɗanda suke tare da shi sun saba ma duk wani abu da yake da alaka da kafirci sun nesanta shi kansu da shi duk wani abu da za a bauta ma ba Allah ba to sun nesanta kansu da shi da duk wani abu wanda zai kiyasu zuwa ga munanan dabi'u sun yi nesa da shi dan haka imani da Allah yana baiwa bawan Allah wani tsari na siƙa da imani dan haka kiyayya ne tsakanin kafirci da mu'mini da imani tun lokacin annabi Adam alaihi salam har ya zuwa yau kafirci na nan a matsayin shi na kafirci ba zai taba samun nutsuwa a lokacin da yake akwai imani ba dan haka kafirci a kowane lokaci kaman jemage ne wanda baya iya rayuwa sai a cikin duhu da an kawo hasken addini to babu shakka zai bar gurin ya kuma yi nesa shi yasa annabawa ba sa zama a wuraren da yake akwai kafirci akwai kuma wato fita daga karantarwa Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala anan ya kara tabbatar mana da cewa lalle annabi Ibrahim alaihi salam ya tabbatar da matsayi na dogaro ga Allah subhanahu wataala shi yasa ya kara addu'a yake bayyana rabbana alayka tawakkalna
wa ilaika anabna wa ilaika almasir. Wannan yana nuna irin siqa da amincewa da yayi da dogaro da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Da zamu duba rayuwar annabawa baki daya zamu ga cewa gaba dayan su wannan sifa ta hade su, babu wani annabi wanda bai fuskanci al'umman sa ya kalubalance su akan cewa ko dai su yi imani ko kuma shi ba shi ba su ba, amma baya cewa bari in dan shiga cikin abubuwan da kuke yi saboda a samu daidaito ko kuma a hankali sa canza. A'a, sifa ɗaya ce, mu dogaron mu gaba ɗaya ga Allah ne, taimako yana zuwa ga Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a kowane lokaci matakensa shine hasbi Allah, ma'ana Ubangiji na ya ishe ni, a komai da Ubangiji yake dogara. Shi yasa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yarda da shi, yake gaya mana gwarzanta da bajinta irin ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Yake cewa wallahi ranan yakin Badr naga Annabi sallallahu alaihi wa sallama kowa yana komawa ne ya fake da shi, saboda ya fi kowa kusa da abokan gaba a wurin yaki, da haka ya fi kowa bayar da bajanta da sadaukantaka a wannan rana sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zamo babban abin mamaki, babban abin koyi wurin dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, a ranan gidansa kafirai sun kewaye gidan ta kowane hanya, madaninyan suna so su gama da shi su raba shi da duniya. Amma haka cikin aminci da nutsuwa ya fito yana karanta ayar Allah, yana waja'alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan, yana watsa musu kura da hannunsa sallallahu alaihi wa sallam cikin nutsuwa. Haka ya wuce ya kama hanya cikin nutsuwa da cikakken samun yaqini daga Allah subhanahu wa ta'ala, har ya isa zuwa gado Thawr, wannan babban kogo da yake saman dutse. Anan dutsen fa ba karamin dutse bane, dutse ne mai tsawo, dutse ne da har matasa masu kananan shekaru suke shan wahala wurin hawan shi. Amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda cikakken siqa ya hawo yana dan shekaru 53, kai ka ce ya hawo wannan dutsen ne domin ya karrama wannan kogo wanda ya zauna a ciki. A ciki suka zauna har na ƴan kwanaki, sannan kafiran Makka haka suka zo kusa da wannan kogo, wato gada Thawr. Tsakanin su bai wuce mita 1 ko kuma ƙasa da mita 1 ba a lokacin Sayyidina Abubakar ya damu, fuskar sa ta yi ja, saboda shi din yana ganin ai shi amanan Annabi yana hannunsa ne yanzu. Idan ya bari aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani abu na cutarwa, kamar ya ci amana ne, kamar bai isar da amanan zuwa inda ta kamata ba. Da haka yana ganin wajibi ne ya isar da wannan amana zuwa garin Madina, inda ya dauko Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya isa wannan gurin. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a jikinsa, saboda ya san Ubangiji yana tare da su. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar ya ji tsoro kware, yace mishi inna Allaha ma'ana, ai Ubangiji yana nan tare da mu. Awa ƙara bayyana tsoron sa, yake ce ya kake tunani da mutane biyun da Allah subhanahu wataala shine na ukun su. Haka ma a cikin gazwatu Hunain, lokacin da sojojin musulmai suka yi wato kafire suka yi musu kawa, ya zamana kaman an gama tunanin cewa kawai dai ana jiran lokaci, amma musulmai za su kare a cikin wannan yakin, za su kasa samun nasara. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya keto da dokin sa, yana ce ana nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ma'ana ni ne Annabi babu ƙarya a cikin wannan al'amarin, ni ne dan Abdul Muttalib cikin shaja'a da gwarzantaka da sadautantaka. Wannan bayani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da nuna bajinta, shi yasa musulmai suka sake hada karfin su kuma suka ci nasara cikin lokaci kadan. Wannan rashin nasara ta sauya ta zama nasara mai girma saboda irin wannan gwarzanta na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kwance a karkashin wata bishiya bayan an dawo daga yakin gazwata zatin Raqa, wani daga cikin kafirai da ake ce da shi Gauras ibn al-Haris
yaga annabi yana kwance sai yazo ya dauki takobin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rataye akan wannan bishiyan ya dauko takobin ya kusanto shi da wuyar annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa cikin isgilanci yake ce ma annabi to yanzu zai hana in yi ma abin da naga dama da kai wa zai kare ka annabi sallallahu alaihi wasallama cikin kwanciyar hankali yace Allah wannan kalman da ya fadi ta girgiza wannan kafiri kam sai wannan takobin ya fada hannunsa ya rasa inda zai yi annabi sallallahu alaihi wasallama ya dauki takobin yace ni kuma yanzu wane ne zai kare ka gabari na kafirin ne ya shiga cikin dimuwa ya shiga cikin kyarma da damuwa musulmai da suka ji sauti suka fita so da gaggawa suka zo suka ga abin da za su zai fa abin da ya faru a lokacin da suka ga annabi sallallahu alaihi wasallama a haka ga gauras nan a cikin wani yanayi annabi rike da takobi suka kara imanin su da cewa lalle annabi yana cike da kariya na ubangiji subhanahu wataala amma duk da haka annabi bai ma gauras nan komai ba haka ya sake shi ya ce ka tafi shikenan babu komai bai mishi wani ukuba ba da haka ne daya daga cikin malamai na kasashen turai George Bernard Shaw yake cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wasu bangarori ko kuma sassa a rayuwarsa idan muka kalla kawai za mu sha mamaki ba za mu iya fahimta ba kawai sai dai mu karba yake ce ba zai taba yuwa ka iya fahimta annabi sallallahu alaihi wasallama yanda ya kamata ba yace musamman irin yanda yake da siqa da ubangijinsa subhanahu wataala yace wannan sirri ne wanda babu yadda za a yi hankalin dan adam ya iya hararo wannan irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake da siqa ya amince da ubangijinsa cewa ba zai bada shi ba da aka siqa da annabi siqan da siqa da Allah da annabi sallallahu alaihi wasallama yake da shi abu ne wanda yafi karfin a auna abu ne wanda yafi karfin a tsayar da shi a kowane lokaci annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran mutane zuwa ga samun siqa yana kiran su zuwa ga tabbatar da tsaro da samun siqa tsakanin su da mutane da samar da kikkiawan aminci da amana tsakanin sa da mutane baki daya Allah madaukakin sarki yana fadi a cikin suratul nisa yana ce innallaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl innallaha ni'ma ya'izukum bi innallaha kana sami'an basira ma'ana Allah madaukakin sarki yana bayar ku da ku umurnin ku isar da amana zuwa ga waɗanda suka cancanta waɗanda suka amince muku duk wanda ya amince muku akan wani abu to ku biya ku isar da wannan amanan kamar yadda aka amince muku da shi dan haka idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi wannan hukuncin cikin adalci lalle Allah subhanahu wataala yana muku ni'ima da abin yana tabbatar muku da abin da yake muku ni'ima yake muke muku wa'azi da shi lalle Allah mai yawan ji ne kuma mai yawan ganin abubuwan da suke gudana sayyidina Ali ibn Abi Talib yana bayyana mana dalilin saukar wannan aya yana cewa bayan Allah subhanahu wataala ya baiwa musulmai daman fatu makka annabi sallallahu alaihi wasallama ya karbi makullan wannan daki dakin ka'aba a hannun Uthman ibn Talha ya bude ka'aban da kansa sannan ya dawo da makullin zuwa wurin Uthman ibn Talha saboda yana ganin cewa yana da sifofi da zai rike annan amana na masallaci na wato dakin Allah ka'aba dan haka ne wannan aya ta sauka take bayyana a miƙa wannan makulli a hannun Uthman ibn Talha a karo na biyu lallai hukunci ne nan hukunci na gaba daya annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk lokacin da amana ta tozarta to kuwa babu abin da zai saura domin alama ce daga cikin alamomi na tashin alkiyama lokacin da wani balarabin kauye ya tambaye shi yaushe ne tashin alkiyama annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan har an tozartar da amana an ci amana to ku taurari zuwan tashin alkiyama sai suka tambaye shi yaya za a tozartar da amana sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan aka miƙa al'amurra aka jagoranci ga waɗanda ba su cancanta ba to ku jira tashin alkiyama lalle amana abu ne mai matukar muhimmanci da girma amana da isar da shi zuwa ga masu shi zuwa ga waɗanda suka amince
abu ne da yake taimakawa wurin samar da kyakkyawan tsari na zamantakewa tsakanin mutane. Idan an samu rashin tsarin to komai zai lalace. Zamu iya cewa cin amana shine babban dalilin da ke kai al'umma zuwa ga gurbatawa. Kuma cin amanan nan koda mutum ɗaya ne a cikin al'umma yace cin amana ba a fadakar ko kuma ba a riƙo da hannunsa an hana shi ba, to sannan a hankali wannan dan abu kadan din zai tasiri ya zama na cutansa ya game al'umma baki ɗaya. Allah shi kiyaye. Hadisi ya zo Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana bayyana mana cewa dukkan kudin nan mutane ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baku kiyo, ma'ana ya baku amana na wasu abubuwa, da haka zai tambaye ku akan abubuwan da aka baku amana, aka baku kiyo da kula da su. Annabi yake cewa shugaba mai kiyo ne, ma'ana wanda aka bashi amana ne akan talakawansa, da haka za a tambaye shi akan wannan amana da aka bashi. Haka ma mutum a cikin gidansa mai kiyo ne, shi za a tambaya akan wannan kiyo na amana da aka bashi. Mace ma a gidan mijinta ita za a tambaya akan wato mijinta amana ne akan ta, za kuma a tambaya ita akan amanan da aka bata na kiyaye gida. Haka kuma mai hidima a cikin wato ubangidansa shi ma akan dukiyar ubangidansa shi ma amini ne, an bashi amana da haka za a tambaye shi akan wannan amana da aka bashi. Dukan ku masu kiyo ne waɗanda aka ba su amana, kuma dukan ku za a tambaye ku kowa akan amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Da haka amana abu ne mai matukar girma. Idan muka lura da wannan addinin za mu ga cewa amana ne da ya zo mana daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya zo hannun Jibrilu, amana ne a hannun shi har tun daga farko, amana ne har lokacin da ya isar mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haka amana ne da ya isar mu al'ummansa. Dan haka mu ta al'umma tana dauke da wannan amana domin ta isar mu da masu zuwa na wannan lokaci, daga lokaci zuwa lokaci wanda zai taimaka har ya isar da sakon zuwa ga tashin alkiyama. Dan haka wannan hadisi ne da yake nuni zuwa ga girma da daraja wannan amana da Allah subhanahu wa ta'ala ya daura akan bayi domin isar da shi, wato isar da amana sifa ce wacce take mai matukar muhimmanci a gare mu. Ya isa mu sani cewa idan mutum ya zama amintacce to babu shakka yana daya daga cikin sufofi ko kuma sharuɗa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya samar ma masu shi da cikakken lamunin shiga aljanna. Mun kawo hadisi a da lokacin da muke bayani akan sifar gaskiya, mun ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa shi mumini shine na gaskiya shine mutumin da al'umma suka samu cikakken aminci a dukiyansu da jininsu a tare da shi. Kuma wani hadisin yana cewa ku lamunce mini abubuwa guda shida ne kuma zan lamunce muku shiga aljanna. Cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana ya ce idan za ku yi magana to ku faɗi gaskiya, saboda maganan gaskiya shine ke nuna daidaito kuma shi ke nuna cewa dan adam yana tsaye akan hanya gyam. Haka nan idan kun yi alkawari ku cika, domin saba alkawari alama ce ta munafinci. Haka idan kuma an amince muku to ku isar da amana, saboda isar da amana sifa ce wacce take baya yiwa a rasa ta tare da mumini, domin mumini baya zamowa makaryaci a kowane lokaci har ya tashi alkiyama. Sannan ku kiyaye farjin ku, ma'ana kada ku yi al'amura na alfasha, kuma wannan babban alama ne da ke nuna wato kamewa. Za mu yi magana a lokacin da za mu yi magana akan kamewa nan gaba idan Allah ya kai mu. Saka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyaye hannunku, ma'ana kada ku cutar da kowa saboda wannan. Waɗannan shine sharuɗa. Wadanda mutum yana so ya zama amini dole ne ya zama ya sifanta da waɗannan sifofi guda shida, domin idan dai zai rayu a amini a da ya sifanta da waɗannan sifofi to babu shakka yana da cikakken lamuni na shiga aljanna daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka abubuwan da muke gani a wannan zamani namu waɗanda suka shafi harkokin razani, sigar da razani da rashin tsaro ga cikin zukatan al'umma, abubuwa ne da suke sun saba da amana, kuma abubuwa ne da suke sun saba da sufan imani. Domin kowane lokaci shi mumini a duk inda yake to yana bayar da cikakken amana da tsaro ne ga waɗanda yake raye da su. Shi yasa ma ya zama na kowane lokaci taken shi na farko shine yin sallama. Dan haka ya kamata mu maida hankali mu san cewa amana abu ne mai girma
shine yake kaiwa zuwa ga samun daidaito cikakke shi yake sawa mutun ya zama na yariki amanar da Allah subhanahu wataala ya bashi kamar yadda ya kamata ta yadda hakan zai zama yayi tasiri a rayuwar mu ta yau da kullum da haka zamu iya cewa a yanzu kam akwai alamu da yawa da suke nuna cewa al'umma za ta isa zuwa ga gaci tsaro zai tabbata kwanciyar hankali zai dawo duk wanda cewa a halin da ake ciki ana cikin halaye a wasu wurare da yawa waɗanda ba su da dadi to amma dai abinda muka yi imani da shi idan al'umma ta rungumi wannan karantarwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam muka nisanci duk wani abu da yake da alaka da cin hanci da rashawa muka nisanci duk wani abu da yake da alaka da cin amana a tsakanin mu to babu shakka wannan sifa ta girma da daraja da sifan kwanciyar hankali za su dawo su zauna a cikin mu kuma za mu zamana kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana wato al'umma wacce take jagoranci al'umma wacce take fiyayya a cikin al'ummomi kuma hakan ba abu ne wanda ya gagaru ubangiji ba idan mun kyautata niyya mun tsaya tsayin daka wurin isar da wannan sako kowa a karan kanshi ya gyaru baka bukatan ka ce sai wane ya gyaru ko sai wasu jama'a sun gyaru za su gyara gyaru kowa ya gyara saboda dai Allah subhanahu wataala shine mai gyarawa kuma in mun gyara zai kawo mana cikakken sauyi wanda yake sauyi ne mai ma'ana babu shakka muna bukatan mu sake bita mu jagoranci al'amuran da suka kamata a tare da mu bayan sifan amana da sifan gaskiya na annabawa to akwai kuma wasu sifofin waɗanda suke masu matukar muhimmanci wanda da ikon Allah za mu shiga cikin su mai bayani musamman ma sifan nan na isar da sako a gurin annabawa mun fadi cewa baya cewa annabawa suna amfani da wannan dama wurin isar da sako wato na dukkan abin da ya shafi al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar a hade ba tare da sun yi hakan wani bangare ya kauce ma wani bangare ko kuma ba tare da an yi nuna rashin lura da duk abubuwan da ya shafi dan adam ba dan adam kamar yadda muka sani ba wai hankali ne kawai ba ba wai zuciya ce kawai ba ba wai kuma abin da ya shafi hadas ne tattare da dan adam ba wato intuition a dan adam gaba ɗayan waɗannan abubuwan ne to ya kamata a ce lokacin da za a isar da masa da sako to an yi amfani da dukkan waɗannan bangarori na dan adam an yi musu magana an wadatar da su an gamsar da su ba wai kawai a gamsar da hankali zuciya a ko kuma a gamsar da zuciya hankali a ba a duka a gamsar da su kuma wannan abun ne shine aka rasa waɗanda suka ce su za su yi amfani da hankali kawai sai muka ga addinin nasu ya zama kandas babu wani abu wanda yake kaiwa zuwa ga samun ruhi da daukaka na ma'ana a tare da su waɗanda kuma suka ce a su za su yi amfani da ruhin ne kawai zuciya wasu kauce ma hankali sai muka ga addinin nasu yana tafiya a matsayin shakalin bankaura babu tunani babu wani natija mai kyau to shi addini shine ya hada duka bangarorin insha Allah abinda zamu gani kenan a darasin mu na gaba idan Allah ya kai mu wato darasi na 25 da zamu shiga a darasi na gaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh me kasani akan manzo me zaka ce akan manzo waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce manzo kudai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkani da adabin umarni dai zancen zakar ku zazzani bauta akan shari'ar sa dole mu ne mu dadda me kugo mu je na yin wasa in dai a rijin son manzo me kasani akan manzo me zaka ce akan manzo me kasani akan manzo me zaka ce akan manzo waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce manzo me kasani akan manzo me zaka ce akan manzo waye ya zamsilar rahama gunta da kai kuce manzo